ke ce ta daya kin zarcewa biyu sun ganta fara yarinya ce kalar madara ni ne na da ci san rahin kiwi zan sauki ku tsaya ku ji wace ce da na ba da labari kan santa ni ruma ce sarauniya ta ita kadai nake buri na ga ni kaunar ki nake ba so ba zan aure ki ko ba yau ba amma so shi ne tubalin kauna dan tsaya mana kauna sai da haƙware ake kauna su masu ladda da shi suka zauna in kin bani so zan baki kauna ki so ne na so ki ba laifi ba ki bani na baki ba wa'adi ba karshen zamana da ke bai zo ba tun da ban ga laifin da kika yo ba da na so ki can ban ta zama ba ba zai a ce hada ban aure ba ke ce ta daya budurwata kin zarce biyu dan mata kuma ga ki fara dama ke din kalar madara ke ce mai ɗeban kewata dan mata yar gata budurwata mu je gida ki gaida mamata a ba alfahari na ummata Allah ban kuɗi kamar ɗan tata isiya mota in tuka ta mamata ruma kin zabto zayata a zuciyata nake ni